بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جن وين من فتاة الهير شغب دا كراتون دا مكي غباتر وانا وانا لتافي نعم دات الأحكام يو زام تاشي دا باب الحيدي باب دا زيكي مغانا كان جنين على عادة وانا وزا الله شيء كتبه الله على بنات آدم أبوني وانا الله يوجب تاما يا ين النبي آدم دكا باوين دا وسوسكي چوا زامن بني إسرائيل باتون فرقون لوكسين هواو هار زوا كياما عندما تشي وانا تكي دلافيا to Allah ne ya wajabta mata so ba abun dariya bane ba abun kunya bane kuma babu ne wanda yake da matakar muhimmanci ya wanda yake da matakar muhimmanci yake da wahala kuma muhimmancin sa saboda yana da alaka da abubuwa na addini masu yawa na farko arkanul islam guda biyar to guda uku daga cikin su wannan wannan babu yana da alaka da shi sallah hukunci abun yana da alaka da hukuncin al'ada sannan azumi yana da alaka da hukuncin al'ada sannan aikin haji shi ma haka wajen su da wafi da sauran su duka ko yawa to kaga kuma haka wajen aure haka wajen saki haka wajen idda haka wajen itikafi haka wajen abubuwa da yawa na addini sun shiga cikin wannan babin nan yawa da haka dai fa akwai littafin dai da muka sa na wanda yayi magana akan filla filla akan wannan hukuncin nan yanda ya dinga fitar da su daya ya tattauna har guda 65 kuma muna ga insha Allah nan gaba za a turo shin Allah da Allah subhanahu wataala ta bake mu da haka ba za mu tsawaita sosai ba saboda haka ce za a tsawaita wayannan bayanan da sai ya zama sai su rikitar da ma gaba daya tunda tun shekaru 5 10 da suka wuce in an tsawaita din kuma akan yi abun nan din su to da haka amma tunda Allah ya ba mu iko mun samu littafi wanda zai dauki matsala ya tattauna ya fitar da rajin magana maganar tabirin jayi to a hankali za mu samu sashi in Allah ya yarda yana nan dai yanzu aran kai darasi da 8 in Allah ya yarda Allah ya taimake mu عن عائشة رضي الله عنها دغنا نايشة الله كرمت يدا تكي تشوا ان فاطمة بنت ابي هبيش فاطمة جار ابي هبيش سالت النبي صلى الله عليه وسلم تتبعي من زون الله صلى الله عليه وسلم فقالت تشي اني استهاد ني نا كسشي انا جيني تشو استهاد بالادب فلا ظهور بان سام تركي غبا دا استهاد جيني تشو وند يكي زو كو لوكاشي با يانكيو هكا وانا لو وان لوكاشي يكن faru ne saboda wata jijiya da ta tsinke ko kuma wani lokaci saboda rashin lafiya ko magunguna na family planning ko wani lokaci ma asiri ma duka yana faruwa da haka wanda duka ai haka sai zama tudu sanda miji yake dakin ta kawai shikenan sai ya dawo yana tafiya kuma shikenan akwai wanda in yayi ta duk sanda yayi tafiya lafiya lau yana dawowa to sai ai abun nan su kila wasu wanda suke son su aure ta a gefe wanda suke son su abun nan yana dawowa kuma sai a ga jini ya barke haka da sauran su duka to abubuwa da yawa suke haddasawa فقال سيتي منزو الله يا افعد الصلاه سيتي منزو الله ينزو زن دينين صلاه غبا داي كينن فقال منزو الله لا بزاك دينين صلاه با ان ذلك عرق ونه وتجيجيا تشي وند تجي تسينكي دا daga cikin abun nan mai ba walakin da'i الصلاه سيدي كبر صلاه قدر الايام غرغدون كوانكي التي كنت تهدين فيها وند kika kasance kina jinin al'ada a cikin su ثم اغتسلي سنن كي وانكا وصلي كي صلى تو دو وند تكي فاما دا وند تكي فاما دا جيني تشو زاغا باتا ويسو غدا هودو ني هكا الامر ينسو غدا هودو ني اكو وند زاغا ابو يا ساميتا ني جيني تشو يا ساميتا تم فاركو ران تا فارا الادا تا فارا كوما دا جيني تشو اكو غونسنتا اكو وند داما تا سابي الادا سي دغا بايا سي جيني تشو يزو يا ساميتا تو ايتا تشو وند حديث نين يي ماغانا ita jawon da hadisin nan yayi magana to akwai kuma wanda zaga bata abun nan bata saba ba amma kuma jinin yana caccanzawa tun farko abun ya ci gaba amma kuma yana caccanzawa akwai kuma wanda tun farkon ne abun da ya ci gaba amma kuma baya canzawa kwata kwata to duka dai addini ba a rige komai ba duka ko to wannan hadisin nan a takaice takaitawa yana magana akan wanda dama tana yin kwana 6 ko kwana 7 ko kwana 5 to sai wannan abun yazo ya same ta ko ke wato za ta duk sanda in farkon mutane in farkon mutun yazo kai za ta daina yin sallah na kwana 6 azumi kwana 6 ko gurgudun inda ta amadi take in tsikiyan mutane to in karshen mutane to idan kuma ta banta farkon mutane ko tsikiyan wata ko karshe to malamai suka ce ta fara daga ta dinga fara daga farko duka to abinda za ta yi kenan wanda kuma dama da abu wanda kuma tun farkon da abun ya same ta ya ci gaba haka to za ta bani canji ne in ya canza ya kuma baki sai ta daina yin sallah tunda hadisi manzo Allah ya bayyana inna damal haid damal aswad yu'raf jinin al'ada baki ne ana gane shi ko yu'raf yana bari
kaga yana da siffofinsa guda uku wanda likitocin zamani suka kara guda hudu. Na farko baki ne, sannan na biyu yana wari, sannan na uku yana da kauri ba kaman normal jini ba. Sannan likitoci suka ce baya daskarewa da wuri, to in ya zama to in ya canza ya koma haka sai ta daina yin sallah. To sai kuma wanda tun farko abin ya same ta kuma baya canzawa kwata kwata, kullum haka yake zuwa. To ita akwai hadisi da manzo Allah ya ce ta yi duk kowane wata za ta zaɓi kwana shida ko kwana bakwai sai ta aje sallah, ta aje azumi haka ko. To a takaice dai aka je can dai za a tattauna da kyau, nan dai duka ba wuri ne wanda za a faɗa da bayani ba. Yawwa, daga nan wa fi riwayat wa tarwa ya ce wa laysa bil hayd, wannan ba jinin al'ada bane. Fa idza aqbalat haydatuki, idan jinin al'adan ki ya fuskanto, faturki salata fiha, kibar sallah a cikin ta, kibar sallah a cikin wayannan kwanakin da kika saba. Fa idza dhahaba qadra, idan gurgudun kwanakin da kika saba yi suka tafi, faghsili anki dama, ki wanke abun nan jini daga gare ki, wa salli ki sallah. Yawwa, shikenan abun da za ta dinga yi kenan, wanda zaman to dama mu'tada kenan, wanda dama ta saba kenan ko. An Aisha radiyallahu anha, daga nan Aisha Allah kana mata da anna umma habiba istuhida sab'a sinin, ta yi jinin ciwo jinin al'ada har tsawon shekara bakwai. Fa sa'alat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambaye manzo Allah an zalika game da haka. Fa amaraha an tagtasila, sai manzo Allah ya umurce ta ta yi wanka, an ce ta yi wanka ta ci gaba da sallar ta. Fa kanat tagtasilu likulli salati, ta kasance tana yin sallah, tana wanka ga kowace sallah, amma wannan ijtihadin ta ne, ba dole bane mai jini ciwo ba dole bane kowace sallah, don wannan karin nan bai zo cikin ma Bukhari din ba. Yawwa, da haka kawai abin da yake wajibi akan ta sake alwala kowace sallah, amma ba wai wanka ba dole bane, wannan ijtihadi ne na Ummu Habiba, haka malamai suka faɗa ko. Amma duk wanda take da wannan ita ba za ta yi salloli biyu da alwala guda ɗaya ba, kowace sallah sai ta mata alwala shine, amma ba wanka ba. An Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa kuntu aktasilu, na kasance ina wanka, ana ni wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da manzo Allah, min ina'in wahidin, daga kwarya guda ɗaya, kwano ɗaya, kilana junubun, dukan muna da janaba. Wa kana ya amuruni, ya kasance yana amurta ta, fa ataziru, daura zani gifto haka, fa yubashiruni, ya rungumeni, wa ana ha'idun al'ali, ina al'ada. To da haka wannan shi yake nuna jikinta ba najasa bane misali. Yawwa, ko ya halatta kenan a rungumi mace wanda take mai al'ada haka da sauransu duka. Yawwa, wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, ya kasance yana fito mun da kansa, yana fito da kansa, huwa mu'takifun, yana i'tikafi a masallaci kenan, fa aghsilu, hu in wanke mai kansa, wa ana ha'idun alhali, ina al'ada ko. Yawwa, da haka in mutun ya fito da kansa ba za a ce ya fita ba, shine ma malamin fiqh suka ce mutun ya rantse ce wallahi ba zan fita daga ɗakin nan ba a yau, sai ya fito da kansa bai fita ba saboda wannan hadisi, ko ya fito da hannunsa bai fita ba. An Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki fi hijri, manzo Allah ya kasance yana kicin gida da kafafuwa na, wa ana ha'idun, ina al'ada, fa yaqra'u alqur'ana, sai karanta qur'ani, shike nuna jikinta ba najasa bane, abunda wanda jinin bai samu ba. Yawwa, kasancewar jikinta kawai don tana al'ada ba wannan ba najasa bane, ba komai bane. Yawwa, sai dai kawai tufafin da ya jinin al'ada ya samu shine najasa ne, kamar yadda hadisi suka tabbatar da akan cewa shine najasa ne, rawahu al-Bukhari. Wa an mu'azata binti Abdullahi qalat, daga Mu'aza yar Abdullahi tace sa'altu Aisha radiyallahu anha, na tambaya Aisha Allah karamata da fa kuntu, sai in nace mana na Aisha, ma balul ha'id tabdi sawm, me yasa wace mace mai al'ada take rama azumi wala tabdi salata amma ba ta rama sallah. Fa qalat, sai na Aisha tace mata a haruriyatin anti, shin ke ba khawarijiya ce? Fa kuntu, sai nace lastu bi haruriyatin, ni ba ba haruriyatin, ni bi haruriyatin, ko ni ba ba khawarijiya bace, walakin ni as'alu, sai dai ni ina tambaya ne. Fa qalat, sai tace nana Aisha tace kana yusibuna zalika, hakan ya kasance yana samun mu. Fa nu'maru bi qada'i sawmi, amurce mu murama azumi, wala nu'maru bi qada'i salah, ba a umurtan mu murama sallah ko. Yawwa, nan da tace a haruriyatin anti, shin ke ba khawarijiya ce? A haruriya sunan waje ne, daga haura wuri ne a kufa, wanda khawarij al'umma khawarij wanda suke kafirta mutun yayin zunubi din nan, wanda suka fara ma Ali bin Abi Talib tawaye. To bayan duk wanda ya tawaye, sai su koma wannan wajen su je su zauna, su koma wannan wajen su zauna, ana kiran wajen harura a Kufa haka. To su ne suke da ra'ayi akan cewa dole mace ta yi al'ada, in ta gama al'ada sai ta rama sallah gaba ɗaya, banda haka ba wani malami da ya faɗi wannan. To dalilin da yasa Aisha ta tambaye ke ma kina cikin su ne, nace a kawai ita tana tambaya ne. Sai nana Aisha ta ce to
hakan ne dai ya kasance a umurcin kaga shari'a ta ce ta rama azumi saboda azumi so da yake a shekara sallah kuma tana yin kwana goma aka ce ta rama sallah akwai mashaka akwai wahala salloli 50 kenan to wata dama kaka lafiyan kura eh takardaliyan ta ma ta bari dubin lokacin sallah ya fita an ce ta rama 50 to da haka kaga musulunci akwai mashaka ko akwai mashaka kaga shi za wajen wukan al'ada sai aka ce in kitso ana son ta waro da kisanta amma na janaba kuma ba abun nan bane saboda wancan kila a wata so daya wannan kuma zai iya kan iya maimaituwa to musulunci yana lura da irin wayannan abubuwan nan ko ba a rama sallah sai dai ko in ta samu tsarki kafin lokacin sallah ya fita nan kuma ba ramuwa bane yawa nan kuma ba ramuwa bane ta samu sallah kafin rana ta fito sallah su bai fita ba ta samu tsarki kafin rana ta fadi lokacin sallah azhar da lasar duk ba su yi abun nan ba ba su abun nan ba ba su wuce ba ta samu tsarki bayan sallar isha'i lokacin sallar isha'i bai fita ba duk za su yi wa'annan sallolin dan duka ba ramuwa bane ko da ko lokacin abun nan iso wannan ai ta samu tsarki da lokacin su ne Allah subhanahu wataala ta taimake mu haɗo dai a darasi na gaba nan ne inda za a ji bayanan nan filla kar su yawa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.